rufa da ce hannu ya sayyada Fatima domin dan shugaba Amadi Tijani wanda ya zo daga baya baba na fari na karshe shi ne gata mu Abrahama kaulaki uban zamani annabi na ka rabbuna ka Fatima taka Gashi abu fitowa tilawo waske ne dan jibiri washe wa ƙara da ɗami Bante jani dan zan ka cikin barhama sirrin baituka a hore mini dauko sai yana Fatima domin dan shugaba an ce Shak Musa da Allah ya yi barhama ya aje ka tashi ka ta gulloli Maulana Shak na Salimin Mahmudi zamanin baituka ku yi